Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi muku barka da zuwa tashan mu mai albarka mai suna Fadar Asraru TV domin samun ingantattun bidiyon mu masu ƙayatarwa da kuma albarka kaman na asraru da na koyon ramli domin ci gaba da kawo muku su yadda ya dace. To ku yi subscribe da like da zarar an ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karatun mu ya tashi akan mataki na 6 ne a ɓangaren bazdau. To a wannan mataki na 6 anan ne za a cire maka tauraro ɗaya daga cikin taurari 16. Kamar mu ɗauki tauraro na farko na Kausaji, narinsa yana da ɗigo da ɗaya ne, narinsa ɗigo ɗaya ne. To narin nan ɗigon na farko shine nazari. Dama kowane tauraro yana da ɗigo 4 ne daga sama zuwa ƙasa. Za ka iske wani mai ɗigo ɗaya, narinsa ɗigo ɗaya, wani kuma narinsa ɗigo biyu, wani narinsa ɗigo ɗaya, wani hawa'insa ɗigo ɗaya, wani kuma hawa'insa ɗigo biyu, wani kuma ma'insa ɗigo ɗaya, wani kuma ma'insa ɗigo biyu, wani kuma turabinsa ɗigo ɗaya, wani kuma turabinsa ɗigo biyu. To kamar Kausaji yana da ɗigo, narinsa ɗaya ne, hawa'insa ɗigo ɗaya ne, ma'insa ɗigo biyu ne, turabinsa ɗigo ɗaya ne. To shi ne za mu yi karatu akan kowane tauraro. To tauraron na farko dai Kausaji, narinsa shine nazari wato wuta kenan. Hawa'insa shine nuduki wato magana, furci kenan. Sannan ma'insa ɗigonsa na uku, ma'insa shine itisali, shine ciki, saduwa da buƙata. Sannan turabinsa shine ɗigo na ɗaya da yake da shi Kausaji. Turabinsa shine infisali wato ƙafafuwa, hanya ne wanda zai kai ka zuwa ga samu ko rashi. To misali abu ne idan ana neman cewa za a ga abu kuwa ko ba za a gan shi ba. Kamar abu ne ya ɓata ana so a gane za a ga abun ko ba za a gani ba. To sai a dubi nazarin ɗali'i, sai a duba idan ya zo a yau ɗin ƙasa kamar gidan 1 ko gidan 4 ko gidan 7 ko gidan 10 su ne yau ɗin ƙasa, autadun ƙasa kenan. Gidan 1 da gidan 4 da gidan 7 da gidan 10 shine yau ɗin ƙasa, shine autadun ƙasa. Idan aka dubi nazarin tauraro da ya zo mana a farko wato a gidan 1 a gidan yau ɗin, to idan an ga nazarinsa ya zo a gidan yau ɗin ƙasa to za a ga abin nema. Kamar shi Kausaji da muka ɗauki misali da shi, to nazarinsa zai zama ƙali dakili. To a ce an buga ƙasa sai aka ga ƙali dakili ya zo a 1, to ko kuma ya zo a 4 ko kuma ya zo a 7 ko kuma ya zo a 10, to za a ga abin nema a cikin ƙanƙanin lokaci a wannan ranan. Idan kuma ya zo goben ƙasa ne to za a ga abin zuwa gobe. Amma idan ya zo a jiyan ƙasa to gaskiya da wuya a ga abin da ake nema a jiyan ƙasa ɗin. To jiyan ƙasa su ne gidan 3, gidan 6, gidan 9, gidan 12 su ne jiyan ƙasa. To shi kuma gidan 2 da gidan 5 da gidan 8 da gidan 11 su ne goben ƙasa. To idan kuma aka yi da niyyar shin za mu yi magana da wane kuwa, to sai a dubi nudukin ɗali'i tunda shi ne furuci dama magana, shi ne ƙirji kuma shi ne hawa'in kowane tauraro da ya sauka a farko. Sai a dubi nudukinsa wato idan ɗaya ne ɗigon shi na biyun nan sai a ƙara ɗaya zai zama 2 shine nuduki ɗin. Idan kuma 2 ne sai a ɗebe ɗaya zai zama ɗigo ɗaya. To idan ya zo a goben ƙasa kamar a gidan 2, gidan 5, gidan 8 ko kuma gidan 11 to shi ne gidan goben ƙasa. To maganar za a yi ta amma ba yau ba sai zuwa gobe in Allah ya yadda. Idan kuma ma ba a samu nudukin ɗali'i ba a ƙasa to ba ma za a samu yin wannan maganar da ake so a yi ba. Idan ma Allah ya sa nudukin ɗali'in ya zo a yau ɗin ƙasa kamar a gidajen 1, gidan 1 da gidan 4 da gidan 7 da gidan 10 wato autadun ramli na ƙasa kenan, to yau ɗin nan
za a yi maganar da ake so a yi. Amma idan ya zo a jiyan ƙasa wato sawaƙit, to a yi haƙuri ba za a yi wannan maganar ba gaba ɗaya. To ga gidajen jiyan ƙasa nan, gidan 3 da gidan 6 da gidan 9 da gidan 12 su ne jiyan ƙasa. Idan nudukin ya zo a ɗaya daga cikinsu to ba za a ma yi wannan maganar da ake so a yi ba. Sannan jiyan ƙasa su ne gidan 3 da gidan 6 da gidan 9 da gidan 12. Idan aka samu infisali a cikin jiyan ƙasa, wato jiyan ƙasa, jiya kenan na gidan ƙasa, ko da itisali ko infisali, to idan an yi da niyyar samun abu ne da wuya abin ya samu, ko an yi addu'a ma ba za a samu ba. Idan kaman a ce an samu itisali ya zo a jiyan ƙasa, ko infisali ya zo a jiyan ƙasa, ko kuma nuduki ya zo a jiyan ƙasa, ko kuma a ce matsalubi ya zo a jiyan ƙasa, to da wuya a samu wannan biyan buƙatar. Jiyan ƙasa kar mu manta shi ne gidan 3, gidan 6, gidan 9, gidan 12. To idan kuma ana so a gane cewa wane zai dawo mini kuwa, ko ko ba zai dawo mu ci gaba da mu'amalar mu ba. Kamar mutum ne yake mu'amala da shi ko kuma soyayya ce, to idan ana so a gane shin za mu shirya da wane ko za mu shirya da wance, ko kuma za mu dawo mu'amalar mu ko da ta kasuwanci ne, kamar a ce saɓani ne kuka samu da wani, to sai a kula da infisalin ɗali'i. Misalin infisali, kamar misali mu ce to Kausaji infisalinsa Nasaratul Khadija. Tauraron ɗaya infisalinsa shine tauraron gidan 9. Idan ta zo a cikin ƙasar, misali a ce ɗali'in mu Kausaji ne, sai a duba kawai infisali, wato tauraron gidan 9 sa. Idan muka canza digo, dama Kausaji yana digo ɗaya ne infisalinsa, turabinsa kenan, to sai mu ƙara ɗaya ya zama Nasaratul Khadija, tauraron 9. To idan ta zo a cikin ƙasar, to akwai ana yi muku barazanar rayuwarku da wannan mutumin. Idan infisalin ya zo a ƙasar, to sai a duba, idan infisalin ya zo a yau ɗin ƙasa, wato a autadun ƙasa, kamar yadda muka ce gidan 1 da gidan 4 da gidan 7 da gidan 10, to su ne yau ɗin ƙasa, su ne autadun ramli. To yana nuna maka kun ma riga kun rabu yau ɗin nan. Idan kuma ya zo a goben ƙasa, kamar waɗannan gidajen, gidan 2, gidan 5, gidan 8, gidan 11, to yana ba da labari ba ku rabu ba, za a dawo maka ɗan wani lokaci. Sannan idan ya zo jiyan ƙasa, wato gidan 3 da gidan 6 da gidan 9 da gidan 12, yana nuna maka cewa ma ba ku ma rabu ba insha Allahu, kamar kuna nan tare. To alhamdulillahi, a nan matakinmu na 6 ya tsaya kenan. Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara buɗe mana ƙwaƙwalwarmu domin ɗaukan karatuttuka wanda ya dace. To alhamdulillahi, daga ganin almajirinku Abubakar Musa, Niger State. Alhamdulillahi rijau. Layin farko ya zama shine mai tsawo kamar yadda muka ce. Na biyu